ake gani kamar abinci a irin wannan lokacin ka ai alƙur'an abincin nan ba magani aka sa a ciki ba ko mutuwa ce cikin abincin nan yana ci sun fake da annoba ga yunwa za ta kashe mu a yau jama'ar kanan da na gasu an hana mu fitar abincinmu mutane za a harbe su in sun hakura sun zauna can kuma yunwa za ta kashe su rana ɗaya talmutin 77 sun mutu dubba su makabartu na cikowa Allahu ka zo ka cece su ko dabbobi ana tanadin abinci kan ina ka sa wayar ka ne wallahi kai dai ka bari ina cikin damuwa ne wallahi yanzu haka na aje abinci a kofar gida komawa daukan cokali ne shi yasa ban dauki kiran ka ba ha ba ni na yi kira kace to shi wannan ina koya saka ta jin ya wuce kai dai ka bari kawai yunwa nake ji wallahi shi yasa bana cikin hankali na ya to yanzu na za ta ci ka sha kofar gida a yanzu na wuce wani a kofar gida yana ta cin abinci kamar mahaukaci kai kamar mahaukaci yanzu ga yunwa za ta kashe mu a yau jama'ar kanan dabo an dakile kasuwancin mu abincin nawa yake abinci na ne wallahi a dama abincin ka ne uban waye ya baka abinci anan kake ci abinci na ga ma ga nan mahaukaci ne yalla bai ba mahaukaci bane